Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan sabon bidiyon. Insha Allah a wannan bidiyon zan muku bayani dangane da wani application wanda za ku na editing na bidiyo na TikTok da sauran waɗansu ma editing idan kana so. So za ku na gani a TikTok ana yin waɗansu irin editing masu matuƙar style kamar irin na hotuna haka bidiyo wanda ake yi a tsaye. Za ku na ganin ana amfani da waɗansu style ku ringa tunanin da wani application ake. To application in ma ka san shi akwai sauran abubuwa ta yiwu baka san su ba. Amma in ka biyo daga farko a ƙarshen wannan bidiyo za ka yi mamakin abin da application ɗin ya zo da shi. Amma kar ka manta idan baka yi subscribe ba a wannan tashar, ka danna alamar subscribe sannan sai ka danna ƙararrawa, ta haka da mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Da farko dai akwai link na application ɗin a description wannan premium ne, in kai download ɗin shi baka da wata matsala, ba wani abu da zaka buƙata ko kuma wata maka. So sai ka danna kaman application ɗin kamar da kuke gani bayan ka ɗauko shi, in kuma kana da shi ma shi kenan. Sannan sai ka zo nan gurin sai ka danna alamar plus ɗin nan, daga nan sai ka danna new project. So bayan ya nuno maka haka sai ka danna nan gurin hoto, daga nan sai ka danna kamar haka, ya nuno maka sai ka danna folder da ka jera hotunan da za ka yi amfani da su. Misali zan yi amfani da waɗannan, so kamar yadda kuke gani. To kun gani kamar yanzu application ɗin ya buɗe, sannan na shigo da hotunan da zan yi amfani da su wajen wannan editing ɗin. To sai ka zo ka danna wannan gurin original ɗin nan sai ka taɓa kamar haka, sai ka janyo, za ku ga hoton TikTok ɗin ma abun, wato za ka yi editing site ɗin TikTok. So sai ka mai da shi bayan ka zaɓo. Yanzu idan na kunna muku wannan kun gani gabaki ɗaya yanzu hoton nan babu abin da yake, kawai a tsaye yake, sannan wani ma zai shigo ba tare da wani ɗan ado ko wani waye ba. Sai ka danna ka dawo farko, misali in ka taɓa hoton kamar haka, ko kuma kafin mu je ɗin ma misali za ka janyo nan ƙasan kamar yadda kuke gani. Za ka zo ka danna wannan gurin zooming ɗin, zai baka zaɓi irin zooming out da zooming in. Za ku ga kun ga yanzu misali kun ga hoton nan da kanshi ina koma baya ko, to bari kuma ka ga wannan shi kuma wannan zooming in, wanda duk a lokacin da ka danna duk wanda ka zaɓa za ka ga hoton yana tahowa, ko kuma gashi nan da dukkanin wani zooming da ka ga dama hoton nan yi. Misali to bari mu zaɓi dai zooming in cikin da ya fi kyau. So bari ku gani mu saka wa shi ma wannan ɗin wata kala kamar haka. To nan kuma wannan plus ɗin idan ka danna za ka zo ka zaɓi duk kalar abin da kake so, shi hoton duk lokacin da zai canja. Yawwa to kun gani irin wannan abubuwan za ku na gani ana sa su, misali yawwa ko wannan ko wannan ko wannan. So yawwa to kuna gani, bari ku gani. To kuma idan kun gani guda biyu ne, misali in ka danna nan gurin ma zai ƙara kawo maka waɗansu kaloli wa'yannan ma sai ka ma zaɓo, za ka gama abin mamakin da suka zo da shi su ma. Okay, ba iya wannan ne abubuwa ba, akwai sauran abubuwan dangane da application ɗin. Sannan idan ka yi voice a cikinsa yakan biyo bidiyon quality, irin sound ɗin da ka saka zai tace maka shi sosai, ga background kallo da dai sauransu. Sannan kuma shi ma akwai chroma key a cikinsa. Okay, mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.